Rage baki. Ya Allah ya sa ga ɗan rago ma. A'a, barka. Kera. Ya kake? Wallahi lafiya kalau. Wata tambaya zan dan maka. Sana sani. Da a baka miliyan 10. Da a baka zankaɗe ya budurwa kamar ni. Wane za ka zaɓa? Rage baki. To dan juya magani. Rage baki. Ya. Sake juya. Ya ka gani? Rage baki. Cash ko transfer?